Baba ina ga ya kwashe ne fa. Dan gaba ɗaya kwana biyu na ga yana take sa ka gane? Yan tontuba a gaban shi ba. Ni kaina kai kuma fa zan iya yadda da magana ka. Muka haɗu da shi yanzu ya dai naɗa mun rawani. Haka ni ma ake mun dan da zama na gaishe a kofar gidansa amma fa kawai ina zuwa wucewa kawai sai mun haka. Ni ma sai ne mai haka. Ka kyale shi akwai kuɗi. Akwai lokaci yayi. Kuma za mu samu namu. What's up? Hello, assalamu alaikum. Amma ba yanzu muke magana ka. A haba da Allah. Yanzu nan muke magana ka. Yan huji muke kwashewa kai shi yasa kake gudun mutane. Dan halaka ai na kun san shi drama boy sai a hankali. Gaskiya ne. Sai a hankali. Abubuwa ne suka yawa, aiki yayi yawa. Yanzu haka da kyar na kwato daga gida na zo nan gurin. Okay, yi sa mun zo kwana biyu ka dauke mana kafa kake da mana aji. Ina. To shine wannan in muka haɗu fa rawani kake na dawo. Akwai amana fa tsakanina da ku. Ba wata amana gaskiya a dani. Da zama da na ganka haka kai mun ni ma sai ne ma haka to ni tunan na ka samu wasu kuɗaɗe ne. Wasu kuɗaɗe haba shakso. Kai ne fa yanzu fa akan bebin nan fa yanda muke da kai muna kwana ɗaki ɗaya da kai da amma in sha kwana an ganka kana soyayya da bebi ta. Ba dole in sha ma kwana ba. Ba da kirki. Kai fa kai yaudare ta kuma dan ya je sai me? Ni ba kai na kula ba. Na yaudare ta. Dan ya je sai ne. Haba. Ai ba amana. Ba akwai amana wallahi. Ba ta amana. Ita ta tambaye ni akan akwai assignment ɗinta na makaranta da take son ne mata. Kuma ni da nake bargon ruhin zuciyarta bata tambaye ni magana a samun makaranta ba kai amini na. A'a wai ai duba da ai ka san bangaren da yake ai nan da kake daure mai gindi ne. A'a ai magana gaskiya ce. Killa wannan din mu department din mu ɗaya da ita. Yanzu nan nake ji ana magana an ganka kana wuce da manyan motoci. Ina a mota. Ai ka san ni ba na hawa mota sai babbar go. Ya haka? Gashi nan. Kai da yake da mun kai baba ko ka kama da ciwon. Ka kama da ciwon farmaji. Magana kudin nan fa nake magana. Ba mu gane ba. Kai baba wannan da kake gani wanda ya wuce kanan babana ne fa. Wancan mutum. Mun fa kwana 29 muna irga kuɗi kana ga hannuna sai funfuna ma yake yi. Shi wancan mutum. Kana ga warin kuɗi nake yi. Wannan da yake warin babu kana kallon sa ka san ba shi ne ya wanka ce mana kun kwana. To wancan jinin Bilgate ne. Akwai kuɗi. Wai kana nufin kai dan uwan Bilgate ne? Bilgate ai tsatsan mu ɗaya da shi. Ai a Dubai ma anan nake dan hutu. Da wani lokaci. Lalle kana ji na duk ba nan ba. Ka san me ke faruwa kuwa? Tun kafin yanzu kafin kakana irin su. Akwai wata kaza da ya taɓa yi yarbewa. Kazan nan ta tahi Oke kamar ka ta kyankyasa yaya. wake. In ta tahi kyankyasa yaya. Yaya 27 take kyankyasa. Ta kyankyasa yayan nan 27. Duk sauran nan ka san duk mutuwa suka yi sai ɗaya ne rage. Ɗayan nan haka muka dinga jigila ta dinga rashin lafiya. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti ne waye. Kazar kuke wannan a ƙarshe da ƙyar ta rayu. Kazan nan da ta rayu ba za ka dinga ba. Da ta tashi kwai. Kawai ta tashi kwai to mana yi da fafi. Ba fa a lokacin Annabi Musa ba muke bari ka ce ɗeral ababin ne suka faɗo.